Yeah! Put your drinks up! Ya na kana zaune a dinar ne. Ya to ya kai. Ka san Allah. Wallahi yanzu ba san me zai yarinyar da nake nema saman nan ma. Yarinyar da ranar wai muna wuce da gida. Na gane tun jiya. Ita nake so ne gurin ta ina so. Bani wayar ka sai ka bani kula. Jawon ma da takalmi nake so amma na karɓa takalmi a wajen wani gida. Umi za ka yi wayar. Ina so ne in je in mata wannan girki na kariya. Ka gane ai ba bani. Bulan ka ne ai. Yawa to kamin da waya. Amma ka yankan da wurin ko wurin ne na wurin na an goyi. Aikin banza mahaukaci yin shi. Sai in je sai da wurin na ma ba da shi ba. Ba masalla ba ni. Look at the top of his head. Look at his lips. Kai, wannan ba hulana ba? What? Ya baka hulana? Wannan hulon ka ce naka. Kai ka gani da kyau. Ni ba dan kariya bane ka gani da kyau. Waye baka hulana? Ban sani ba. Sai yau kuri malam ka sai waye baka hulana? Ka ga min gaskiya waye baka hulana? Hulan nan na karba ne a wajen jibo na zo gurin Maryam ne. Ka gane? What? Me? Maryam. Wani Maryam daya? Maryam na gidan nan. Don ku sun uwar ka. Mene? Bari da to dama ku ne ɗan kariya. Bari da ina zuwa siya. Yanzu ka gane? Ina ban gane ba. Da ka yarfa ni a kusa da Maryam. Yanzu ka rike hulanka. Zan baka da wayar jibo. Zan ba da takalmi. What? Zan tafi yin barka ku yi soyayya har ku yi aure. Ba ruwana sai ka zo na gaya mata. A zan kai kam ka bar ni. Kai ne za ka iya yin soyayya da ita ni ba zan iya ba. Ban da kuɗi ni ba zan iya ba. Kai ka da yanzu gashi wannan. A'a ka je da wayar ka. In je da waya? Ka je. In baka takalmi. A'a ka je. To riga fa. Bara ka tambaye na. Why are you running? Why are you running?